shekarar 2023. Malam Dr. Dikko Umar Radda ya yi wa daukacin al'ummar jihar Katsina alƙawari na yi masu ɗimbin ayyukan alkhairi da zaran an yi nasara. Bisa ga wannan dalilin ne a zaman majalisa na farko a shekarar 2024 ya amince da manyan ayyuka. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ba da kwangilar aikin sabunta birnin jihar Katsina da manyan ayyuka guda 9 ga kamfanin CCECC a kan kuɗi naira biliyan 74 da naira miliyan 549 da naira 429 da naira 590. Gwamnatin jihar Katsina ta yi shirin ginawa da kuma faɗaɗa tituna a cikin jihar Katsina. Tagwayen hanyoyi daga titin samar da ruwan sha na Katsina Water Board da ke cikin jihar Katsina GRA har zuwa Kofar Sauri. Zuwa shataletalen WTC duk a cikin kwarai birnin Katsina. PHC Dikko Umar Radda ya amince da gina tagwayen titi da suka tashi daga Kofar Sauri har Kofar Kuka. Sana ya amince da ƙara faɗaɗa wasu tagwayen titunan daga titin Rafin Daɗi har zuwa shataletale na KSTA har zuwa shataletalen hanyar Batsari. Faɗaɗawa da gina tagwayen tituna daga junction na filin jirgi zuwa inda za a yi sabuwar Ba Express kan titin zuwa Daura. Gwamnatin jihar Katsina ta shirya tsaf domin fara gabatar da ayyuka. Faɗaɗawa ta hanyar gina tagwayen tituna wanda ya tashi daga babban masallacin Juma'a har zuwa Kofar Marusa. Tagwayen titunan zai isa har babban masallacin Juma'a da ke Kofar Sauri. Sannan za a shimfiɗa tagwayen tituna daga Rafin Daɗi har zuwa Round da ke GSTA. Sannan shataletalen titin shine zai kai ka har zuwa hanyar Batsari. Faɗaɗawa da gina tagwayen tituna daga caji ofis na CPS zuwa Kofar 'Yan Daga. Sannan kuma daga CPS zuwa Gadar Kurɗe ta Kofar Kaura. Gina titin bypass daga titin Dutsen Ma zuwa titin Kano zuwa titin Mani zuwa titin Daura har zuwa titin 'Yan Ɗaki. Domin tabbatar da gaskiya ga harkokin kuɗi, gwamnatin jihar Katsina ta shirya tsaf don fara bada kuɗin mobilization ga kamfanin da zai gudanar da aikin a cikin gaggawa domin hana wani sauyi a fagen aikin. Za a sanya hannu akan yarjejeniya tsakanin gwamnatin jihar Katsina da kamfanin da zai gudanar da aikin. Da zarar an kammala wannan aikin, jihar Katsina za ta zama tamkar sabon birni ta yadda za ta iya gogayya da kowace jiha a faɗin Najeriya. Injiniya Dr. Sani Magaji, kwamishinan ayyuka da sufuri na jihar Katsina, ya sanar cewa ana sa ran za a kammala ayyukan tituna a cikin watanni 6. Al'ummar jihar Katsina ina kira gare mu da mu ba wa gwamnatin jihar Katsina cikakken goyon baya da haɗin kai domin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya samu ƙwarin gwiwa da damar shimfiɗa mana ababen alkhairi a faɗin jihar Katsina. Allah ya taimaki gwamnatin jihar Katsina. Allah ya taimaki Dikko Umar Radda. Gwamnatin jihar Katsina tana ƙoƙarin don ganin ta samar da ayyukan raya ƙasa ta yadda jihar Katsina za ta bambanta da sauran jihohin Najeriya. Allah ya taimaki gwamnatin Dikko Umar Radda. Allah ya taimaki gwamnatin APC gabaki daya a cikin Najeriya. Gwamna Dikko Umar Radda alkhairi ne ga mutanen jihar Katsina.